Sunana Mubarak Hassan, wanda aka fi sani da shugaba aka mai guguwa aka kato mai karfi. To aka kato mai karfi, wato kamar da kai bayani a takaice muna so mu san wane ne kai, bi ma'ana tarihin ka. To alhamdulillahi, to shi dai shugaba an haife shi ne a cikin garin Kontagora a unguwar Nasarawa. Malam Hassan shi ya haife shi. Na'am. To a matakin yanayin karatu daga ina aka fara kuma ina aka tsaya? Matakin karatu na dai ya tsaya a secondary school ne. Na'am. Na yi primary school dina a Rimaye. Na'am. Still kuma a nan ne secondary school na gama SS3. Na'am. Insha Allah. To Malam Mubarak, menene ya ja hankalinka na fara harkan wake-wake? To ni dai na kasance ina kallon bidiyoyi haka na mawakan America. Na'am. Ina yawan kallon waƙoƙinsu da yanayin yadda suke gabatar da rayuwarsu haka dai. Na'am. Ina son waƙoƙinsu gaskiya. To abin da ya karkara ja ra'ayina kenan. Na'am. To ka san harkan waka tana da faɗi. A cikin lamarin waka wani bangare ka ɗauka? Akwai waƙoƙin soyayya, akwai waƙoƙi irin na siyasa, akwai waƙoƙin hausa hiphop da dama da ke gani. Wani bangare ne ka ɗauka a ciki? To ni dai ɗan arewa ne. Na'am. Sannan abin da ya karkare jan hankali na, ni na fita yin waka gaskiya. Farkon fara waka na fara da wakan aure. Na'am. Irin kamar dai wakan hausa dai na aure haka, salon hausa. Na'am. So daga baya kuma sai na zo na kama harkan wakan hausa hiphop haka. To kaji. To ka fara wakan aure kuma ka kai shekara nawa ma da fara waka ta ce? To yanzu ga ina sa ran zan iya kaiwa shekara 7 haka. Na'am. Ko 8. Kenan ka ce ka daɗe cikin abun, masu abu ne da abun su dan garuwa ya ga hadari. To zuwa yanzu ka san, zuwa yanzu za ka yi waƙoƙi kimanin guda nawa? Ina sa ran yanzu ga ina da waƙoƙi za su kai kamar ƙwara 50 haka. Ƙwaya 50. Na'am. Kenan ka ce abin da ka zuba shi babu kama hannun yaro. A bangaren waka wane ne mai gidanka? Ainihin dai wanda ya fara koya min waka shine Jamil na baba. Na'am. So idan na je studio haka suna dan koya min, ina kuma kallon yadda suke yi. Na'am. Har na zo na kware. Na'am, ka fara yi jefa baituka ɗaya bayan ɗaya kenan. Insha Allah. Na'am. To ka ce ka yi waƙoƙi kamar za su kai kimanin guda 50. A ɓangaren waƙa da ka ce ka yi ƙwaya 50, a cikin waƙarka wacce ce a kowane lokaci idan ka ji ta kakan tuna ta a rayuwanka, ko kakan jin ta kama ka sakamakon irin ko ita ne farko ko kuma bakan damiya? To a gaskiya akwai wata waƙa na wannan nan, duk da cewa waƙan ni dai farko da na yi ta ban ɗauka mutane za su ta ba. Na'am. Wata waƙa ne da na yi, sunan waƙan ni musulmi ne. Na'am. To ita waƙan ni na yi ta kuma gaskiya ita ta karkara sa aka sani, kuma duk sanda na tuna ta kuma nake sauraron ta sai in ji tana kama min, saboda ta kasance kaman rayuwa ne. Ina bayani ni na rasa uwa tun ina yaro kankani. Ka gane ai? Na'am. To abin da yana da tsumana haka sosai gaskiya, kuma ina ɗaukan ta a matsayin bakan damiya na. Na'am. To kenan tunda yake ne ita ne ta fara fitar da kai, ya zama dole ka ɗauke ta a matsayin wato bakan damiyanka. To ita wannan waka din wani sako take da dauke da shi? To ita wannan waka tana isar da sako ne irin na ka bi iyayenka ka samu aljanna. Na'am. To abin da nake isarwa kenan, shi yake sa mutane ma suke jin suke tausaya min, saboda wakan in kana sauraron ta zaka ji kaman abun tausayawa ne. Na'am. To shine nake faɗin ni musulmi ne, ni mai ɗaukar kaddara ne a cikin wakan. Na'am. To ni da masu sauraro za mu so kaɗan mana ko da amshin wakan ne ko koya wakar take, sai mu ji yadda masu sauraro da sun ji ta sun san wayi ta. Okay. To cewa nake ana muslim, ni musulmi ne, an halice ni dan in yi ma rabbi bauta ne, ga dukiya malam na fara fidda zakka ne, imani tausayi ai dukkanin musulmi ne malam, abin tausayi tausaya mamurar uwa ne, ni na rasa ta tun ina dan yaro kankani ne. Muslim, ni musulmi ne, an halice ni dan in yi ma rabbi bauta ne, ga dukiya malam na fara fidda zakka ne, imani tausayi ai dukkanin musulmi ne, ka bi iyaye sahu da kafa kai dacewa, idan ka ki su kai da Allah kun yi batawa, tuma a duniyan ga zaka fara ganewa malam, abun tausayi tausaya ma murar uwa ne, ni na rasa ta tun ina dan yaro kankani ne, amma na gane cewa lamari na rayuwa ne, kai a kwana a tashi shugaba zan yi aure ne, in lokaci ya tsaya malam zan yi haihuwa ne, in mutuwa ta zo min na san zan yi macewa ne, ita mutuwa ai dama ta samu asali ne, ka dubi sahabbawa zuwa ga annabawa, duniya ba su tsayawa ba, balle ni dan kankani ma in ce zan yi tsayawa, idan ba mu manta ba annabi ya ce mu tausayi makafi guragu masu bara bisa hanya, mu ringa sadaka kar da mu nuna mun gajiya, domin sadaka za ta saka lafiya mu dariya. Ni musulmi ne, an halice ni dan yi marabi bauta ne, ga dukiya malam na fara fita zakka ne.
musulmi ne, ni musulmi ne, ni musulmi ne. Ni musulmi ne, a gaza mini rabbi dan ina ta kuka ne, domin ni na san ina cikin masu laifi ne, ba dare ba rana ni kai nike ta roƙo ne, na durƙusa gaban ka dan ina ta tuba ne, domin agunka na kasance dan almajiri ne, ai marar uwa duniya ai bai da gata ne, amma agunka rabbi ai yana da gata ne, don ko mene ya faru kai ne ka hukunta ne, tawakkali ma ai ko hali na musulmi ne, kamanta gaskiya ko hali na musulmi ne, kana da dukiya ka rike duk iyaye ne, idan ka musu ka koyi hali na manzo ne. Masu sauraro barkanmu da dawowa da fatan mun nishadantu da wannan faifai da muka saurara. Ka san lamarin waka duk yanda ka kai akwai wasu nasarori a bangaren waƙoƙi. Wani irin nasara ka samu a bangaren waka? To a gaskiya na samu nasara ta fannin yanda nake da masoya. Na'am. Kuma duk abu ya zo na gari haka wanda za a samu a waɗanda suke da basira ana sani a ciki saboda ana tunanin nima na dan kai wani waje. Na'am. To idan kuma na je gaskiya masoyana suna ƙara min ƙwarin gwiwa, wasu ma za ka ga kaman za su haɗiye ni. To gaskiya ko dai mutum bai ɗaukaka ba ya kai wani mataki, in ya samu wannan yana sa ran nan zuwa gaba zai iya kaiwa wannan. Da idan Allah. To ka san kowa na so ya dan rinka faɗaɗa aikinsa na bangaren waka. Kamar mawakanmu na hip hop na nan arewa ko kuma na kudancin Najeriya akwai wanda kuka haɗu kuka yi waka tare da su? To akwai wanda muka haɗu da su, da farko na haɗu da Mickey the Viper. Na'am. So sannan kuma na haɗu da BOC. Na'am. So duka kun yi waƙoƙi ne tare da su koko? BOC dai mun yi sharing stage da shi a nan garin. Na'am. So ni ne ma na uku wanda ya performing a stage ɗin. Na'am. Wannan lokacin. Na'am. To ka san kowace nasara tafiye take da kalubale. Wani irin kalubale ka samu ko da daga yanayin iyaye ko yan uwa ko abokan zama? A gaskiya na fuskanci kalubale da dama. Na'am. Akwai waɗanda lokacin da na ware abun suna nuna min su suna sona sosai, sannan sun nuna min da cewa za su ɗauki nauyina na harkokina na waka, za su ɗauki nauyina, sun nuna min suna yi na sosai. Ka gane ni ma na riga na aminta da hakan, duk wanda ya nuna maka yana son ka zai taimaka maka, kai ma za ka rike shi. Daga baya dai kawai sai abun ya zo ya juya, na rasa me dalili, in ma na kira wayan shi ma baya ɗauka. Ba zan kama suna ba, amma dai na san zai gane da shi ne nake yi. Gaskiya ne. To wani kira za ka yi ma mutane masu yi maku kallon cewa ai waka hanya ce ta lalacewa, ko kuma wani kira za ka yi ga wata kamfani ko gidauniya ko masu hannu da shuni da su shigo cikin lamarin domin ganin sun tallafa muku? To a gaskiya mawaki bai dauki hanyar da zai lalace ba, musamman ma na hip hop. Kaga dai na ɗaya dai mu musulmai ne, kuma duk wanda yake kiran Allah yake kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yake sallah, an san dai dan adam yana aikata laifi a kowane lokaci. A gaskiya mu ba mu ɗauko hanyar lalacewa ba, sannan kuma ina da sana'a na, ba waka ni na dogara da shi ba. Ni injiniya ne, ni bakaniki ne, ina aiki. Ita waka dai na dauke ta ne a zan sha'awa, kuma ina kishin gari na a wato Kontagora kenan. Ina kishin, ina son an ga an samu wani mawaki a Kontagora ko da ba ni bane, wanda ya fice duniya ta san shi, wanda za a ce shi ma da Kontagora ya to kaji. A daidai wannan lokaci wani sako kake da shi ga al'umman Kontagora da kewaye da ke sauraron ka, domin al'umma na nan kayan sun yi dafifi a bakin rediyo, akwai masoya, akwai yan uwa, akwai yanni, akwai kanni, wani sako kake da shi gare su? Sakon da zan isar, to ina kira gare ku mawakan Kontagora, producers, mawaka wa'anda suke jin su mawaka ne, to mu kasance masu haɗa kai, ba bakin ciki ba hasada. Duk za ka yi ma mutum abu kai mashi tsakani da Allah, kar ka nuna ita ko mugunta. Mu yan uwan juna ne tunda duk Kontagora muke. Yana da kyau mu ringa ma juna fatan alkhairi, kuma mu ringa neman ci gaba a tsakaninmu. So da dama producers ɗinmu na nan garin ba wa maganan ɓoyo suna kuskure. Me kuskuren su? Za ka zo za ka biya kuɗi a yi ma aiki, sai ya ga mutum zai maka aiki bura kawai ya sallame ka, wai sai ka je yana ce maka wai ko yanda zai ma kanshi iya abin da zai maka kenan. To kaga ya kamata a ce zai maka ma kai da ka zo ya maka ma fiye da nashi. A takaice dai ba sa ba komai haƙin shi yanda ya kamata kenan. To Malam Mubarak muna maka fatan alkhairi.